An samu nasarar tafke bokan da ke haɗawa 'yan ta'adda tsafi da sassan jikin mutane. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai wanda yake zo muku daga tashar Sultan Hausa TV. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna mana subscribing da kuma taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Ga kanin labaran kamar haka. Rundunar sojojin Najeriya ta musamman ta sanar da nasarar da ta samu wurin cafke kungiyar asirin Ghana. Ta bayyana hakan a ranar Laraba yayin da dakarun suka cafke mutum 41 da ke da alaka da Ghana. Kwamandan kungiyar ya nuna farin cikinsa yayin sanar da kamen tare da cewa suna ci gaba da neman miyagun. Runduna ta musamman ta sojin Najeriya ta yi nasarar cafke shugaban matsafar kungiyar asiri ta Ghana, Mr. Ogba Lolumu, wanda ake zargi da kashe tare da amfani da sassan jikin mutane don tsafi. Kwamandan runduna ta hudu shi ya bayyana haka, Major Janar Gazma ne ya bayyana haka a ranar Laraba a garin Lafiya yayin da yake holan 'yan kungiyar asirin ta Ghana su 41 tare da masu garkuwa da mutane 25 da kuma 'yan fashi da makami. A ta bakin kwamandan ya ce ina mai matukar farin cikin sanar da ku cewa ɗan ƙungiyar asirin Ghana su 41 suna hannunmu, a adadin ya kai yawan su 119 da muka baza koman neman su. Kafin wannan lokacin babban laifi ne ka ambaci sunan Ghana cikin ƙabilar Tibi, Jukun da kuma Kuteb saboda tsoron mutanensa na iya kamo mutum su kai masa domin ya dafa. Sabuwa wani labari na daban, gwamnatin jihar Borno ta bankaɗo malaman bogi da ma'aikatan ƙananan hukumomi da ke jihar kimanin su 22,556 a wani yunkurin tantance ma'aikata da malamai da gwamnan jihar Farfesa Babagana Zulum ya bayar da umarnin a aiwatar. Alƙalman sun nuna kimanin ma'aikatan bogi guda 14,662 aka gano a ƙananan hukumomin jihar, yayin da aka gano wasu malaman ƙarya har su guda 7,794 a ɓangaren ilimi. Da yake gabatar da rahotannin, shugaban kwamitin tantance malaman firamare Dr. Shattima Kullima ya ce a tantancewar ta samar da jihar rarar kuɗi sama da miliyan 183 da suke zirarewa a iya ɓangaren malaman firamare kadai da ke ƙananan hukumomi guda 27 da ke faɗin jihar. Da haka muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Domin samun ci gaba da sauraron mu a kodayaushe kada ku manta da Sultan Hausa TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa ta hanyar da duk lokacin da muka saki sabon labari zai zo muku kai tsaye.